danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Daga ina kake haka daga ka wujiga? Daga lahira nake. Lame? Hira. Lahira? To malashe ko kaga dana a can dan Allah? Na gan shi. An tare shi a kofar aljanna ana bin sa bahin da ake bin sa kawai shi ya hana shi shiga. Ba me bashi? To yanzu malashe ya zan yi kenan? A'a yanzu in kika kawo kudin da ake bin sa yana ana kai masa in ya biya bashi zai wuce. Gidan nan nace. Sakarai. Wane ne a tsakar gidan nan? Sai ta bi su no kai no. Fito alaki kiga kowaye. Yawwa. Au. Adama, ina zaki? Ina kika aikin? To babu inda zaki je a gidan nan. Ki koma ɗakin ki. Inda malam ya bani amana wallahi ba zan ci amana malam ba koma ɗakin ki. Alƙur'an ƙarya kiki. Haka kika ce? Wannan gaskiya ne. Zaki fita. To shike. Ballaga za kike kowa? Duk sunan da ke kira ni ya hauni. Ba inda zaki je. Ba zan ci amanan malam ba. Babu inda zaki fita. Ci gaba da daura zani. Wallahi ƙarya kiki. To, bismillah. Duk garin nan gatan ki da sai na mara. Yau idan baka bani amsan nan ba sai na ci ubanka. Waye ya fara hawa po a duniya? Yo ai malam ko kai ma a radin Allah baka san wannan tambayar ba. Dan ubanka an shi wannan. Kai kuma so nake ka faɗan waye fara yi wa mata lebiya a ƙasar Hausa. To wallahi malam da a ce na san shi wallahi da hannuna zan burme shi da wuka. Kai ma an shi wannan. Yawwa kai ne mara kunyar ciki. A radin zan tona asiri kowa ya ji. Mara kunyar yaro sau nawa zan saya ma yagot. Alƙawari kawai. To yanzu bari ma tambaya mai sauki. To malam faɗo in kwamishi. Ya miki alkawari ne ko ya rada miki a kunna cewar daga ke ba ƙari? Ganga? Namijin da sabis ɗin waya ya fi shi garanti? Network ya fi shi garanti? Namiji hankaka. Gaban safari bayan sabaki. Isha dola. Yar matan arewa, ku girmama kanku, yanda kuke girmama kanku shi za baki daraja. Yar matan arewa, in za ku ci kwado, ku ci babban kwado mai kwari. To wannan da kike gani yanzu kake raina shi mijinki ne aljannar ki tana karkashin diga-digin kafafuwansa Injiwa ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dola me ke faruwa ne bon labari? Yar mata ana buroba London, ana buroba Abuja, ana buroba Lagos. Ku bude idon ku yi wayo. Wanda bai wayo ba za a batta a baya. Of course. Na yi maka magana ka katse min waya. Saboda ke ma ina ganin ki da wasu sai ka ce min wai abokanki ne. Ya haƙuri. Me yasa zan yi haƙuri? Saboda kaga a duniya kai kaɗai nake so. Bai kamata a ce in dinga faɗa da kai ba a dalilin waɗanda ba su kai ka muhimmanci ba. In dai haka ne to na haƙura saboda kin yi tunani mai kyau. Me kuma ya faru? Chocolate nake so.